Maryam ita ce matan da tafi kowace mace, wato abin mamaki a duniya. Maryam ita ce ta zama jarrabawa ga duk duniyan nan gaba ɗaya. Ta haifi ɗan da ba uba, ta haifi ɗan da ba shege ba, ta haifi ɗan da ba shi da a kanta Allah ya nuna aya cewa zai iya yin mutum babu uba. Kamar yadda ya yi mutum babu uwa, ya yi mutum ba uwa ba uba, ya yi mutum da uwa da uba. Kudura Allah ta cika, don kada ka ce ai Allah ba zai iya yin kaza ba, sai ya yi hudun gaba ɗaya. Kai yayi ka da uwa da uba, kai ne misali. Yayi annabi Adam ba uwa ba uba, yana na Hawwa'u da bangaren uba ba bangaren uwa, ko da bangaren namiji ba bangaren mace. Yayi annabi Isa da bangaren mace babu namiji, sai sauran mutane da uba da uba da uba. Saboda ya nuna mana ala kulli shay'in qadir, ba abin da zai gagara Allah. Amma sai wasu suka zo suka ce ai dan Allah ne, wa iyazu billah. Wannan saban juma'an nan da ta wuce ma aka yi ta yin sa, an kashe shi, an ce dan Allah ne, kuma an ce an kashe shi. Ko shi Allah yana mai aka kashe masa dan Allah wannan? Dan Allah ne, kai ma in zaka bari a kashe ma dan, balle Allah. Sai a ce a'a, ai dan ne iya da kashe shi saboda ruhinsa ya zama fansa ga mutane. To kai me yasa kai baka bada naka rai ya zama fansa ga sauran mutane? To da haka zaka ta jin abubuwa na shirmi da yi wa Allah kage, da yi wa qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Sannan akwai Maryam din, wanda sunanta ya zo sau 34 a cikin Alkur'ani, ana kama sunan nan na Maryam. Tafi kowace mace shiga jarabawa, kuma tafi kowace mace yawan ambato a cikin Alkur'ani. Akwai matar Zakariya, wanda ita ma an nuna aya a kanta, ita kuma sai da ta tsufa tukuf tukuf, sannan wai kuma yace yana sadda. Shi ya tsufa, ita ta tsufa, shi ne yake cewa shi gashi kiburga, ita kuma yi umra ati akira. Amma duk da aka ce fa habli min ladunka waliya, na san Allah duk da na tsufa tukuf, matata ta tsufa tukuf, zaka iya ba mu da'a haka? Ita shi ta sallah, wanda suka san Allah ke. Allah ce ya Zakariya ina nubashshiruka bi gulami ismuhu Yahya, na amsa kuma zaka haifi da Yahya. Kika sai mamaki, to ya zan samu da ga ni tsoho tukum tukum, ga mata ta tsoho tukum tukum, ji al'amarin Allah kenan. Sai ka aka haifi Yahya. Wannan matar ita ma tana cikin mata da Alkur'ani ya ambata a cikin wato surori daban-daban. Akwai Rahama, mata Annabi Ayyub. Ita wannan mata kuma ana buga misali da ita da hakuri. Mun san wata matar ita sai akwai ake zaman lafiya da ita. Duk da ta ga mijinta da ledoji biyu, ɗaya baka ɗaya yalo, wannan ta kaji ce, wannan ta furus ce, sai kai ta fara dariya. Amma how are you, you are welcome, you are welcome, you are welcome. Ranar da ta ga cewa hannunka a sake, sai ta fara shan kunu tana ɓata rai. Ita zaman lafiyarta sai akwai, in babu to an shiga matsala. To balle kuma a ce an gamu da rashin lafiya, ko an gamu da karayar arziki, ina a kwashe kayanta za ta fita. Wasu matan da ba su da halacci haka suke, haka wasu mazan da ba su da halacci, za mutum yana cikin talaucinsa, mace ta yadda ta aure shi a talaka a marashi, in Allah ya masa arziki kuma ita zai fara wulakanta, sai ya dinga kallon agogo, yana kallon fuskarta, yana kenan yana neman canji, lokaci kawai yake jira. Ba kuma ƙarin auren ne matsala ba, in ya ƙaro to ita wannan da aka sha wahalar gwagwarmaya da ita, aka sha wahalar rayuwa ta yi haƙuri ta jure, yanzu maimakon an samu a riƙe ta a nuna mata halacci, to a kanta za a tare. Kullum ta yi laifi, kullum ba ta iya ba, kullum ba ta iya ba, ita tozarta ta, wata dole ta haƙura ta, an kore ta da hali, kore hali. Waɗannan mutanen Allah baya san irinsu, ba su da halacci, da irin waɗancan matan marasa halacci, da irin waɗannan maza. To ita Rahama matar Ayyub ta nuna masa halacci, mai kuɗi ne, ga ‘ya’ya, ga kuɗi, ga nau’ukan arziki, shanu, awaki, tumaki, garkoki, ga sunan. Amma da Allah ya kawo jarabawa, duk dabbobin suka mutu, duk ‘ya’yansu suka mutu, komai ya ƙare.